Jama'a masu kallon Natija TV, Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa a cikin shirin adabin marubuta a cikin littafin Magana Jari. Nan dai mai kallo na biye da mu a cikin shirin mun tsaya inda hancin ta sai ka ce ita ta yi wa kanta. In ka dubi idanuwanta sai ka rantse da Allah ba ta kiftawa, gashin kanta ko. Musa ya ce kai ya isa haka. Ci gaba da labari ka ji, ana kira na gida. Yanzu kuma shirin zai dora. Aku ya ce ina zuwa. Ya ta tsawaita shi, ɗan sarkin nan ya tada kai ya dube ta tun daga ƙasa har sama, sai ya ce a ransa, an ce ɗan adam duk bai cika 10 ba, to yau ga wadda ta kai 12. Ya ƙara dubanta ya ce ‘yan mata daga ina? Ta ce daga Wailar Fadama, mun zo biki ne nan jiya, yanzu kuwa da azahar nan za mu koma. Ɗan sarki ya yi mamaki ya ce, a Wailar Fadama wane gida kike kuwa har ban sani ba? Ta ce nan gidan mai gari, ai ni ce babbar ‘yarsa. Ba na fita ne, daga biki sai sallah, shi yasa baka san ni ba, amma ka gani kuwa na san ka, kai ma baka rasa jin labarin na yauƙi ta Wailar Fadama. Da ɗan sarki ya ji haka sai ya shiru ya ce, wallahi kuwa na ji ana labarinta. Ta ce to ni ce ai. Da ɗan sarki ya ji haka sai ya taƙale ta da maganar aure. Ya ga alamar lallai tana son sa. Wancan mijin da za a bata, wai dattijo ne mai gemu, ita kuwa ta ce ba ta auren mai gemu. Bayan sun shirya da ita, a nan sai ta tafi, ya ɗauki buta a masallaci ya alwala ya shiga ya yi sallah. Da ya yi sallama, ya yi addu'a ga fiyayyen halitta, ya nufa Allah ya sa ya auri wannan yarinya. Dan ɗaukin buƙatar auren yarinyar nan, har ya siɓil da baka ya ce, wai in Allah ya nufa ya aure ta, ya kashe kansa don murna. Bayan ya fito daga masallaci sai ya tarar da mai gari ya kawo masa sauka. Suka gaisa ya hau, suka miƙa da baransa, suka bi sarki har suka iske shi. Yana tafe yana ba baran nan labarin yarinyar nan. Da aka ƙara kewayar ƙasa aka koma gida. Sai ɗan sarkin nan ya gaya wa waziri yana son su nema masa ‘yar sarkin Wailar Fadama da aure. Waziri ya gaya wa sarki. Aka nema masa, aka bashi, aka yi biki aka ƙare. Bayan sun yi kamar shekara 3 da aure. Sai rannan Nana ta ce tana son mijin ya raka ta gano gida. Uban ya yarda, ya sa wani babban bawansa a raka su, aka yi musu shiri, suka haura kuma suka tafi. Suna cikin tafiya har suka kai garin nan da ɗan sarki ya fara ganin Nana. Suka yi zancen aure, suka tsaya kusa da masallacin don su yi sallah azahar. Ko da ya shiga ya gama sallah, zai fara tasbihi, sai ya ji kamar daga bisa an ce masa, ina alƙawarin da ka ɗauka, ka ce in Allah ya nufa ka auri Nana, za ka kashe kanka don murna da godiya ga Ubangiji. Da ɗan sarki ya ji haka sai ya tuna da alƙawarin nan ya yi, ya duba gabas ya duba yamma, bai ga mai magana ba, sai jikinsa ya ɗauki rawa, ya yi salati ya ce, lallai baki shi ke yanka wuya. Sai ya zara takobinsa nan ya fulle kansa, ya faɗi ya mutu. Da Aku ya kawo nan sai suka ji salatu. Wani daga cikin bayan waziri ya yi maza ya sake zuwa ya durƙusa gaban Musa ya ce, ana kiran ka maza cikin gida. Musa ya ce haba, su sai su damu mutum da kira. Ina kika ga zan iya tashi ban ji ƙarshen wannan labari mai daɗi ba? In wani abu ake so sarkin gida je ka gani. Da bawan nan ya ga sarkin gida zai biyo shi sai ya ce a'a, zauna abinka, sarkin gida shi ake nema. In baya zuwa, bari in je in gaya musu. Sai ya koma ya gaya wa ‘yan uwansa. Suka yi waje da sauri, suna wa juna barka da sarkin gida bai biyo ba. Da yau sun baƙunci lahira. Suka tafi suka gaya wa waziri abin da ya faru. Waziri ya ce su sake ƙoƙari su koma. Zai ƙara musu fam 10. Suka sake shiga irin ta maza suka koma. Duk garin an tashi har rana ta kunno. Aku kuwa sai jan labarin sai yake yi. Da Nana ta ga ya daɗe bai fito ba. Sai ta ce wa bawan nan ya shiga ya gani wani irin dogon wuridi ya kama, har yanzu bai gama ba. Da shigarsa
sai ya tarar da shi kwance male-male cikin jini, ba kai, takobi can gefe yashe. Ya dafa kai yayi salati ya ce, yanzu in na fita na faɗi abin da ya faru, lallai za a ce ni na kashe shi. Ban ga wata hanya ba sai in kashe kaina nan tare da shi. In an ga haka a san lallai sai da na yi ƙoƙari har na kasa. Abin da ya faru haka, sai ya ɗauki takobin nan ya filla kansa, ya faɗi gefe ɗaya ya mutu. Nana tana waje, tana jira shiru bata ga wani ya fito ba. Ta ce yau fa ga inda ake yin ta, abin nan ba lafiya. Ta ƙara haƙuri dai har la'asar ta yi saƙalya. Sa'an nan ta ce ko da mata ba sa shiga masallaci, lallai in na je in ga abin da ya auku. Sai ta sauka ta kutsa kai cikin masallaci. Da shigarta sai ta ga mijinta da bawansa duk ba kawuna. Ta ja da baya ta yi nan ta faɗi tana kuka. Da ta ga haka, kukan nan baya magani. Sai ta ɗauki takobi ta ce bari ni ma in dai kashe kaina in huta da wannan baƙin ciki. Raina dai ba shi da amfani gare ni muddin mijin nan nawa baya numfashi. Ta zare takobi za ta sare kanta, sai ta ji an ce tsaya, ɗauki kawunan su ki lilliƙa musu, duk sai su tashi. Ta duba gabas ta duba yamma, bata ga wanda ya yi mata magana ba, sai ta tashi da rawar jiki, ta ɗauki kawuna ta lilliƙa masu. Ashe cikin ɗoki, ta ga mijinta ya tashi har ta kiɗime, ta ɗauki kan ɗan sarki ta liƙa wa jikin bawan nan, ta ɗauki kan bawa ta liƙa wa jikin ɗan sarki. Sai suka tashi ɗan sarki da kan bawa, bawa da kan ɗan sarki. Kowanne da miƙewarsa sai ya rungume ta ya ce ita ce matarsa. To jama'a, wa kuke gani ke da mata? Bayi suka tashi da gardama haya-haya, waɗansu na cewa mata ta kan ɗan sarki ce, waɗansu na cewa a'a mata ta gangar jiki ce. Suna cikin gaddama ga bayin waziri tsaye bakin zaure, ba wanda ya san abin da suke jira. Sai aka ji tambura sarki na tunkaro gari. Kafin ai haka ƙofar fada ta fara ɗaukar 'yan busa. Bayan waziri da suka ga abin ba dama, suka koma suka gaya waziri, ya ta cizon hannu don baƙin ciki. Jim kaɗan sarki ya kawo, Mahamudu na gaba, maroƙa sun dafo shi. Sai kirari ake yi masa, ana yi masa waƙa. Da suka iso, duk gari aka ɗauki alo-alo. Musa ya tafi taryar Mahamudu a ƙofar gida, ya rungume shi. Suka yi ta murna, ya tambaye shi kwana nawa yayi yana jiya. Ya ce shi ko ɗaya bata taɓa sukar shi ba tun fitar su, balle yayi jiya. Musa ya ta mamaki, ya tambaye shi batun takardun da ya sha aikowa fa. Ya ce shi bai aiko kowa ba. Musa ya tafi ya ɗauko takarda, ya tarar da ba ko ɗaya, ashe aku ya kwashe su duka ya ɓoye. To masu kallo, a nan za mu ɗaga aya a cikin shirin, sai ku tarbe mu a shiri na gaba domin ci gaban labarin.